In zan rayu sai da kai, dan kai ne uba na ƴaƴana. Ni ma in zan rayu sai da ke, dan ke ce uwa ta ƴaƴana. Zan baka labari na a gida an zauna, manya sun tattauna, bikin ba an saka rana. Albashir kika mun ga goro, na ji na zama tamkar toro. Bakin ciki na ya zam zero ya kunce raina. In ka zama mijina, zan kashe ka da kauna, babbar ka safa da rana, kowace kai laikawa. Kisa ni na rudewa, ciki yana kakkarwa, sai na ji tamkar yanzu na jawo ranar ta yi isowa. Ayya gaba wani jini sauran kuke haɗawa, idan ya haɗa ba wanda zai rabawa. Kai ɗaya ne wanda zan yi kewa, matsayi na wanka ya wace budurwa sai dai mata. Sai da kai zan rayu. Duk wata soyayya ta gare ki zan nuna ta, san ki cikin zuciyata tintini ya zama ƙauna. A so ne na samu riba, saman kagaran na ya galba, ba za ka sakan kuka ba, ina da gini. Ni zan taya ki girki, abinci na baki a baki, daman farin cikin ki har a baya zan goya ki. Wayo na baka makamai, mai daɗi na kalamai, kuna ka zama tarmai, mijina jagorana. Ni na mance na san mijinki, dan tsantsar kyawu kamar tabarki. Tarbiyar ƴaƴana tana wuyanki, na zaɓi uwa ta gari ko hidima aiki uwar ƴaƴana.